da dama waɗanda gwamnatin garkuwa da sarki yamma ba su kammala ba, kuma mun ci gaba da ayyukan nan saboda mun tabbatar cewa ayyuka ne na al'umma ba ayyuka ne na siyasa ba, kuma ga aiki ba a sa siyasa a ciki, kuma kuɗin al'umma ne aka yi amfani da su, bai kamata a bar su lalace ba. Bisa ga haka ne muka ci gaba da ayyuka da dama musamman na gwamnatin sarki yamma irin wanda suka shafi harkar IPP, sha'anin wuta, sha'anin dabbobin da aka kawo don inganta kiwon dabbobi a Sokoto, kammala aikin kalambaina na gidaje waɗanda aka yi a kalambaina, haka kuma waɗanda ana gidan salanke da ayyuka da dama, ma'aikatar kamar makarantar koyon aikin noma da ke Wurno, makarantar aikin ungozoma da ke Tambuwal, da sauran ayyuka da dama wanda sun ci biliyoyin nairori waɗanda gwamnatin sarki yamma Ali Magatakardawa muku ya bari. Mun ci gaba da su da hanyoyi da tituna da ayyukan ba shan ruwa da sauransu, musamman na birnin Sokoto, kamar Asare, kamar Rinjin Sambo, kamar Gagi da kuma na Kasari. Duka waɗannan ayyuka mun ci gaba da su wanda sun ci wannan gwamnati mai ci yanzu biliyan nairori, ba magana naira ɗaya, naira miliyan 200, miliyan 300 ake ba. Don me? Saboda kammala su don amfani al'umma, ba magana siyasa ba ce.